Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Na san tabbas wasu da yawa za su yi matuƙar mamaki wajen ganin cewa wannan babban mawaƙi wato Nura M Inuwa da kuma wannan babbar yarinya mai suna Fatima da kuma wannan babban malami mai suna Sheikh Ibrahim Aminu Daurawa. Akwai mutane da yawa wanda suke ta maganganu dangane da Nura M Inuwa, musamman ma da ake batun cewa Nura M Inuwa zai ƙara aure ko ma ya ƙara aure, wasu kuma suke cewa ya rabu da matarsa ko kuma zai rabu da ita. Maganganu suna ta yawo dangane da hakan, wanda har yanzu wani ba shi da wani takaitacciyar magana dangane da hakan. Babu wani wanda ya ce yau ga maganarsa ta fito kan cewa ai ya ƙara auren ko kuma zai ƙara auren ko kuma suna tare da matar shi ko ba sa tare. Mutane suna ta maganganu akan hakan. Hakan ne yasa muka ce bari mu waye muku da kanku, kuma bari mu waye muku da tunaninku domin ku tsaya ku saurari ainihin gaskiya, kuma ku daina kokonto, kuma ku daina maganganu akan abubuwan da ba su dace ba. Shi kansa wannan babban malami akwai wa'azantarwa da tunatarwa da iwa mutane daban-daban dangane da yanayin rayuwarsu, sai dai wasu suna ta'ammali da hakan, ma'ana wasu sun yarda da hakan, wasu kuma ba su yarda da hakan ba. Hakan ne yasa ake ta samun kalubale ta bangarorika daban-daban, musamman ma da duba da rayuwa da idan aka yanzu za a gane cewa tabbas shi kansa wannan malamin yana iya bakin kokarinsa wajen ganin cewa ya tunatar da mutane. Sai dai akwai su manya-manyan jarumai na masana'antar shirya fina-finai wanda kuma sukan zo da wani kalubale, ko suke zuwa da wani kalubale, ko suke wani kalubale wanda a Hausance wasu suke cewa suke hana ruwa gudu. Musamman idan muka yi waiwaye ga wasu manya-manyan jarumai, musamman ma akan wani babban jarumi wanda ya samu ɗaukaka a cikin ƙanƙanin lokaci, wanda wannan jarumi ne kuma a masana'antar shirya fina-finai, duk da ya daɗe yana harkar fim, amma kuma Allah bai ba shi ɗaukaka ba sai a wani fim ɗinsa da Allah ya taimake shi, fim ɗin ya karɓu kuma mutane suke matuƙar son shi. Hakan ne yasa fim ɗin yake matuƙar kawo mishi kuɗi, amma kuma akan hakan ya zama na cewa ganin cewa ya samu wata ɗaukaka ko Allah ya bashi wata dama, yake ganin cewa kamar shi wannan dama da ya samu zai iya amfani da ita wajen ganin cewa ya ci mutuncin wani, ko ya wulakanta wani, ko ya ɗora kansa girman kai ko wani abu makamancin haka. Abin da bai gane ba anan shine Allah fa yana iya yi wa mutum ɗaurin talala, ma'ana Allah zai iya jarabta ka ko ya gwada ka ta wani ɓangare domin ya ga cewa za ka iya cin wannan jarabawa ko ba za ka iya ba. Allah babu ta hanyar da baya iya jarabta mutum. Allah in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren neman mata, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren shaye-shaye, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren sata, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren faɗa, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren haƙuri, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren cin bashi, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren talauci, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren arziki, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren rahin lafiya, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren ƙarya, in ya so zai iya jarabta ka ta ɓangaren munafurci, in ya so zai iya jarabta ka ta kamar kadararka, kamar filinka ko dabbobinka ko wani abu na kasuwanci haka, ta kowace hanya, ko ma ƙarfe. Allah zai iya jarabta ka ta wannan gefe domin ya gwada imaninka. Idan mutum ya tsallake wannan imanin, sai ka ga mutum ya samu nasara duniya da lahira. Idan kuma mutum ya kasa tsallake wannan jarrabawa, sai ka ga mutum ya rasa duniyar, ya rasa lahira. Babu ta hanyar da Allah baya jarabtar mutum. Shi kansa wannan babban jarumi, musamman ma idan aka yi waiwaye da yanayin jarrabawar da Allah yi mishi, wasu sukan ce tun yanzu, wasu suke cewa ya faɗi, domin a shekarun baya kamar yadda aka faɗa ya daɗe yana harkar fim. Za a iya cewa ya kai shekara 10 zuwa 20 yana harkar fim, amma kuma bai samu dama ya samu ɗaukaka ba sai a wannan lokacin Allah ya ɗaukaka shi. Sai dai kuma bayan wannan dama da Allah ya bashi, ya ɗora kansa girman kai, ya ɗora kansa wani jijji da kai, gani ike idan kawai ya je guri ayi wani kamar celebrity ko wani superstar ya je guri, wanda har wasu guraren ma idan ya je baya son ya yi wa mutane magana, musamman a cikin anguwa da aka san shi, yakan daina yi wa mutane magana, yakan ɗora kansa girman kai, ba zai yi wa mutane magana ba, ko ma kai mishi magana banza da kai. Wannan mutane da yawa sun yi maganganu kan cewa har wasu abokansa suke zuwa suke mishi faɗa akan hakan, abin da yake bai dace ba, kaza kaza kaza, har ma ya faɗa da wasu daga cikin abokansa wanda suka yi kace-kace ko magana ba sa yi. Sannan bugu da ƙari an wakilta wasu manya anguwa domin su je su same shi, su ɗan yi mai wa'azi, kuma su tunatar da shi dangane da wasu abubuwa, amma dai duk da hakan kamar me
bai saurare su ba. To kaga wannan jarabawa ce wacce za mu iya cewa kawai sai dai mu ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma a yanzu bai san da cewa akwai dalilin da Allah ya sa yi mishi wannan jarabawa ba, wanda babu abin da za mu ce dai a ce a taya shi da addu'a. Kuma idan aka ƙara waiwaye ta wani gefen ma, akwai wani babban jarumi, shi kansa jarumin bai jima da shiga harkar masana'antar shirya fina-finai ba, dududu bai kai shekara 3 zuwa 2 ko 4 ba, amma kuma shi kansa ya samu kakar da tsofaffin jarumai ma ba su samu ba. To amma me sai ga shi kansa ya zo yana rayuwa, kama wasu sukan ce yana da girman kai, wasu sukan ce ba shi da girman kai, amma ta wasu mahanga musamman ma mu kanmu da muka yi bincike a kansa kuma muka bibiye shi ta ɓangaren ayyukansa har zuwa garuruwan da yake zuwa da muka yi bincike shi kuma muka kafa ma'aikatanmu ta ko'ina domin su yi mana bincike ɓangare da rayuwarsa,